Alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan koyar da ku ne yadda za ku samu 50 gig free a layin ku na MTN. Abu na farko da za ku je Google Play Store. Wannan abu ne mai wahala ba, kwata-kwata kawai za ku je Play Store ne ku searching application My MTN. Kamar haka yadda kuke gani My MTN app, kuna searching My MTN app kamar haka yadda kuke gani za ku yi downloading ɗinsa ne ku installing. Bayan kun yi downloading kun yi installing sai ku danna alamar offin. Daga zarar ka danna alamar offin zai bude maka kamar haka, sai kai let get starting kasan nan kenan, sai ka danna, sai ka continue with the phone number, sai ka rubuta phone number ka. Daga zarar ka rubuta phone number ka sai ka danna alamar continue. Misali kamar haka, leader shi na rubuta phone number ta, na danna alamar continue. OTP zai shigo automatic, zai hau kan line, amma bai hau automatic ba sai ka kwafo shi ka rubuta. Kana rubutawa direct zai kai ka cikin My MTN app ɗinka kamar haka. Daga zarar ka hau My MTN ɗinka kamar haka, za ka ɗan jira 10 to 20 second, za ka ga notification ya yi display a kan screen ɗinka full screen cewa congratulations you getting 50 gig free. Kamar yadda kuke gani already ni a kan layina na riga da na yi claiming ɗin ita wannan datar, shi yasa yanzu ba zai nuna ba, amma muna da screenshot na shi wannan pop-up ɗin da zai fito muku akan screen ɗinku domin ku claiming ɗin 50 gig ɗinku free kamar yadda kuke gani. Daga zarar ka jira 10 to 15 second akan My MTN ɗinka, bayan ka yi downloading ɗinsa a Play Store ka sa nan baka ka mai musu da OTP, ka ɗan jira 10 to 15 second za ka ga pop-up message a kan screen ɗinka kamar haka a cikin My MTN. Kamar haka yadda kuke gani, congratulations you have been offering 50 gig free data for downloading My MTN app, click activating to claiming. Sai ka danna activation now. Kana danna za ka ga 50 gig ta hau kan layin ka nan take. Abin da nake so in sanar muku shine akwai lokacin da an ka danna activation now din za ka ga sun ce maka sai ka sai data at least 100 naira. To kawai abin da za ka yi recharging na naira 100 ne akan layin ka. Idan ka recharging na naira 100 akan layin ka, sai ka zo nan gurin buy bundle din nan kamar haka yadda kuke gani, gashi nan buy bundle, sai ka danna. Kana danna buy bundle nan gurin za ka yi go to categories, za ka taba go to categories kamar yadda kake gani. Kana taba go to categories sai ka sa data bundle, sai ka taba data bundles nan kenan. Daga zarar ka taba data bundles sai ka je ka zabi ta 100 naira kamar yadda kuke gani, ga data nan one day valid for 100 naira. Kana danna buy now, inda da kati a layin ka za ta yi activated. Za su kaga sun baka 100, za su baka 100 MB a 100 naira, sannan kuma waccan 50 gig din za ta yi activated akan layin ka. A nan data balance din nan kan My MTN, a nan za ka ganta 50 gig za su baka ita kyauta. Wannan ita ce hanyar da ake samun 50 gig akan MTN line kyauta. Sannan kuma wannan dama ce da za ka iya referral din wani wanda kake kasan yana da My MTN, yana da MTN aiki da MTN kuma ba lalle ya taba claiming din wannan data ba. Zaka shiga nan app referral, getting 250 MB. Duk wanda kai referral akan wannan data zaka samu 250 MB. Yadda ake referral din zaka taba nan gurin kamar yadda kuke gani, zaka taba referral now, gashi nan na referral now wannan yala. Idan ka taba shi kamar haka, zaka sa number wanda kake so ka gayyata, kai inviting, kana danna confirming, nan take zai yi receiving. Idan har yayi download din My MTN, gashi nan zai will be receiving to downloading link instantly expiring in 48 hours. Link din da ka tura mu zai expire ne a awa 48. Idan har bai downloading My MTN ba, to ba za ka samu wannan 250 MB din ba. Amma in dai har yayi downloading din My MTN ya sign ya samu 50 gig din sa free, da kuma za ka samu 250 MB kyauta. Wannan ita ce hanyar da ake samun 50 gig kyauta a line MTN. Mun gode da kallon wannan bidiyo da kuka yi, ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da kuka yi.